ma'abota wannan channel na Bin Ammar Tutorial ba. Muna muku barka da wannan lokaci. Fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da wannan channel ta Bin Ammar. Channel ɗin ku ce, channel ɗin ku ce. So darasin mu na yau za mu nuna yadda za ka yi cloning na hotunan ka guda ɗaya ko in ce hotuna guda uku ka haɗe su guri ɗaya ta hanyar yin editing kamar yadda muka ɗora muku a kan online. Sai dai ba zan cika ku da surutu ba, amma kafin mu fara, idan bidiyon namu ya burge ka danna mana alamar liking, sannan kuma idan wannan ne farkon ziyartar ka channel din namu ka danna mana alamar subscribe domin ita take ƙara mana ƙwarin gwiwa, kuma za mu sanar da kai sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Ba zan cika ku da surutu ba, mu je mu fara. Abu na farko kafin fara darasin, kafin ka fara wannan editing din, kana buƙatar ka mallaki abubuwa guda. Na farko application din zamu ajiye muku sunan shi a description, sannan na biyu kuma kana da buƙatar ka ɗauki hotuna guda uku. Me hotuna guda uku? Za ka ajiye wayarka a guri, ka ajiye ta ba tare da ta yi motsi ba, sai ka sa timer, ka sa abin da lokaci, sai ka tsaya a nan ka ɗauki kanka, sannan ka matso nan ka kuma ɗauka kanka again, kuma ka matso ɗaya wajen ka ɗauki kanka ba tare da za ta yi musu ba, ko kuma ka ajiye ta ka sa wani ya ɗauke ka. Idan ka ɗauka nan ka canza waje, sai ka ɗauka nan ka canza, sai ka ɗauka nan ka canza, kamar yadda za mu nuna muku. Bayan ka riga ka ɗauka, sai ka shiga a cikin application ɗin mu fara aikin kamar haka. Bayan ka already ka je ka mallaki application ɗin, sai ka zo ka shige shi. Idan ka shige shi, za ka yi gashi nan daman da ka shiga wannan gidan zai kama, sai ka danna wajen plus nan. Idan ka danna plus, sai ka je ka ɗauko hotunan nan guda uku da ka ɗauka, sai ka ɗauko ɗaya daga cikin hotunan. Za ka iya ɗauko kowanne, za ka iya farawa ta kan kowanne. Almuhim dai ya zama hotunan guda uku ne, su za ka je ka ɗauko. Misali, bara ni in fara da wannan hoton. Na fara da wannan. Bayan ka ɗauko, sai ka zo tools ɗin nan na tsakiya, sai ka danna, sai ka can ƙasa akwai double, za ka gani a can ƙasa, sai ka danna shi. Bayan ka danna double, sai ka zo kai ga plus nan na alamar hoton gallery, sai ka kuma danna shi, ka je ka ɗauko hoton ka na biyu kenan. Hoto na biyu za ka je ka ɗauko a daidai wannan wurin. So idan ka je ka ɗauko hoton na biyu, bara mu gani wanne za mu sa a cikin, kar ku manta a cikin waɗannan hotunan ƙwara uku da kuka ɗauka, sai ka ɗauko na biyu, gashi nan mun ɗauko. Sai ka zo ga wata alama nan kusa da hood, sai ka danna ta, ka zuƙo shi. Bayan ka danna, za ka ga wancan ya fito, sai ka kuma danna wannan kamar yadda kuke gani. So idan ka danna, sai ka koma ga wata alama aro nan a sama, sai ka koma ka danna ta, sai ka danna view edit. Bayan ka danna ga double nan, kana danna double, sai ka danna na tsakiyar nan. Kana danna already zai fara baka, zai fara working kaɗan. Bayan ya yi working, shikenan sai ka zo ka kama nan gefen wancan hoton, sai ka kama gogewa a hankali, za ka goga shi, za ka ga wancan zai fito. Za ka ma iya zooming ɗin shi kamar haka, sai ka yi goge shi a hankali kamar yadda kuke gani ko an gane. Su sai ka kuma zooming, gashi nan duk za ka yi ka goge shi ne nan in briefly kenan, za ka yi ka goge shi kamar yadda kuke gani. Su kana gama gogewa already daman ka gani, an gani. Su ka ga wancan hoton ya riga ya fito, wannan na farko, sai ka danna good. Kana danna good, abin da zaka kuma yanzu bayan ya gama working, ka gan su guda biyu sun haɗu, sai ka danna wannan alamar back, sai ka kuma danna tools kamar yadda kai wancan, sai ka kuma double. Kana yin doubling, ga wajen gallery ne, zaka kuma zuwa ka ɗauko hoton na uku, abin na uku. Abin ba mai wuya bane, cikin sauƙi za ka yi ka koye shi. Idan ka kalli bidiyon namu daga farko har ƙarshe, za ka je ka duba, sai ka ɗauko hoto na uku. Ina hoton namu na uku, za ka je ka ɗauko, gashi nan. Kana ɗauka hoton na uku, shi ma sai ka zo ka fito da wannan alama, sai ka rubuta ta fita gaba ɗaya. Tana fita gaba ɗaya, za ka gudu, sai ka mai kamar yadda kai wancan. Idan ka mai kamar yadda kai wancan, ka koma nan, sai ka danna wannan VAC, ka danna double, ka danna wannan. Kana danna na tsakiya kawai, sai ka ga kana danna na tsakiya, sai
kawai sai ka ci ma ka goga shi wanda abin ba mai yawa ne kun gani ina goga ya fito sai ka zo nan shi ma kawai ka danna hutu to already work is done ka riga ka gama sai abin step na ƙarshe wanda shi ne sai an kula sosai wajen saving za ka zo kai saving guda uku ne kawai save za ka yi create a copy of your photo kawai shi za ka danna ba shi ba na uku ba na huɗu ba kawai na biyu za ka zo ka danna kana danna na biyu shi kenan kamar yadda kuke gani abin ka zai riga ya working ya saving complete shi kenan ka riga ka gama wannan shi ne ƙarshen tutorial ɗin namu muna fatan idan ya burge ka kamar shi ka danna mana alamar like domin ita take ƙara mana sannan ku ci gaba da bibiyan mu a wannan channel tamu ta Bina Ammar tutorial 1 domin kawo muku dukkanin darasin da kuke bukata game da tutorial na Android tun daga kan editing, dabarun film da sauransu